hanya ɗaya ce ta rage wa ƙasar Yahudu da kuma ƙasar Amerika wajen cutar da jamhuriyar musulunci ƙasar Iran a lokacin da ta gagara tayaratar zoma ko kuma ta gagara yin amfani da yan leƙen asirinta wanda ta narka su a jamhuriyar musulunci wajen cutar da jamhuriyar musulunci, inda jamhuriyar musulunci ta dinga samun nasarar kama su, wanda za a iya cewa yanzu a cikin kaso 100 an kama kaso kusan 91, saura waɗanda ba a rasa ba, wanda kuma duk lokacin da suka yi yunkuri kama su ake yi. To fa kasar American da kasar mamaya ba su da wata hanya ɗaya ta rage musu irin Azerbaijan, saboda dukkan next target ɗinsu ita ce Azerbaijan. Idan ba ku manta ba, Azerbaijan tsakaninsu da jamhuriyar musulunci boda ne, kuma ana yawan samun hare-hare daga Azerbaijan ana kai shi jamhuriyar musulunci. To a yanzu duk da irin warning din da kasar American ta yi wa Azerbaijan da kuma kasar Isra'ila ta yi wa Azerbaijan akan cewa ta guji dangantaka da jamhuriyar musulunci wato kasar Iran ta guji alaka da ita, inda Azerbaijan a jamhuriyar musulunci kuma take fitowa take nuna wa Azerbaijan cewa irin hanyar da take so ta dauka fa ba hanya ce wacce za ta bulla mata ba, kuma take umartanta da cewa ta kalli Ukraine. A irin wannan abin ne aka kai Ukraine halin da take ciki, saboda haka ta rabu da American, ta rabu da kasar Yahudu, ta dawo su haɗa kai domin ceto yankin su da kuma al'ummar su zauna lafiya. Middin suka ce za su biye wa kasar American fa akan cewa za su jefa ta hatsarin da yafi na kasar Ukraine, kuma hatsarin da yafi na kasar mamaya irin hare-haren da aka yi mata. Duk da irin jan hankalin da Netanyahu ya yi wa Azerbaijan da kasar American ta yi wa Azerbaijan, kwatsam sai aka tsanci shugaban kasar jamhuriyar musulunci wato Mas'ud ya sauka a Azerbaijan ɗazu-ɗazun nan wajen tattaunawa yadda za a sulhunta tsakani kuma a ci gaba da ba'amala, da kuma yadda jamhuriyar musulunci za ta taimaka wajen zakulo 'yan leƙen asirin da suke kai hare-hare daga bakin boda Azerbaijan zuwa jamhuriyar musulunci wajen jakulo su, da kuma haɗin kai na wajen cewa mu tsira mu gudu tare mu tsira tare. Wannan abin bai yi wa Turawa, bai yi wa American daɗi ba, bai yi wa ƙasar Yahudu daɗi ba, saboda ita ce katangar da suke ganin cewa za su yi amfani da jirage marasa matuƙa, za su yi amfani da manya-manyan makamansu, za su yi amfani da mizal ɗinsu daga bakin boda, kuma za su yi amfani da 'yan ta'addansu su girka su a nan domin takura jamhuriyar musulunci. To a yanzu dai jamhuriyar musulunci ta toshe wannan hanyar, kuma sai ne su na gaba. Saboda haka a ci gaba da addu'a, ubangiji Allah ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai